gaskiya matakin ku danna subscribe da kararrawa domin samun sahihan labarai. Tofa ana wata ga wata, shin shirin labarin na ne ko shirin gidan sarauta? Al'umma kuna ta alakanta shirin gidan sarauta da shahararren shirin na mai dogon zango na labarin na, domin yadda aka ya yi kamancece ne da gidan sarauta. Hakan ne sa mutane ke tufa albarkacin bakunan su, wasu na cewa shirin labarin na fa yafi waye samtin da wasu kuma suna cewa ai shirin da mai yafi. Me yasa mutane ke alakanta shirin gidan sarauta da shirin labarin na? Ku bi mu a cikin wannan bidiyo domin ku gani dalili. Dalilin na farko shine gidan sarauta ya yi kamancece ne da gidan shirin labarin na. Hakan ne ma yasa suke ganin cewa an fito da shirin gidan sarauta ne domin ya goga kafada da shahararren shirin nan na labarin na, kamar yadda mutane suke tufa albarkacin bakunan su, kamar yadda muka muku a farko. To me dalilin? A cikin shirin labarin na akwai Firasdo, wanda a cikin shirin gidan sarauta shi ma akwai Firasdo wanda ya kama da shirin na shirin labarin na. Firasdo din shirin gidan sarauta shine kaka, kamar yadda dukkanin wanda ya kalli shirin gidan sarauta na wannan sati zai ga yadda kaka ya kasance mara imani, mara tausayi, kamar yadda Firasdo yake a cikin shirin labari na. Abu na biyu shine akwai Sumayya a cikin shirin gidan sarauta. A kowace ta fito mai kama da Sumayya a cikin shirin gidan sarauta, ma'ana jarumar shirin wato Mummy Gombe, yanayin rodin da aka bata da kuma aktin ɗinta yayi kama da na Sumayyin gidan shirin labari na. Domin kuwa Sumayyin shirin labari na, kamar yadda kuka sani kun san cewa yar talakawa ce, ba su da komai, sannan kuma iyayenta suna da burin cewa ta yi karatu, wanda shi ma a cikin shirin gidan sarauta ita ma wannan Sumayyin gidan sarauta wato Bintu, ita ma ta kasance iyayenta talakawa ne, sannan kuma ba su da hali, marasa ƙarfi, kuma iyayenta suna da burin cewa ta yi karatu ko ta halin ƙaƙa. Abin da ya bambanta tsakanin gidan sarauta da shirin gidan labari na a wannan gaba shine shirin labari na Sumayya ta kasance tana da uwa amma mahaifinta baya nan, ma'ana tana da uba amma ba ma ta san shi ba. Amma a cikin shirin gidan sarauta ita wannan Sumayya wato Bintu ta kasance ita iyayenta suna nan, mahaifinta shine mai gadi, kuma mahaifiyarta duka suna nan, har da makannanta duk suna nan. Wannan shine bambanci. Sannan kuma abu na gaba shine akwai raba gardama a cikin shirin gidan sarauta, sannan kuma akwai raba gardama a cikin shirin labari na, kuma kowanne raba gardaman ya kasance yarima ne dan saki, mai faɗa aje ga kuɗi ga dukiya. Kamar yadda muka gani a cikin wannan episode na wannan satin gidan sarauta, mun ga yadda a raba gardama wato yarima na shirin gidan sarauta ya ɗauki nauyin wasu talakawa, ya biya musu kuɗin gida ga completely miliyan 20. Kamar yadda mun ga yadda shi ma raba gardaman shirin labari na ya kasance mutum ne mai kyauta, mai adali, mai natsuwa, sannan kuma ga hankali. To haka shi ma wannan raba gardama ko kuma mu ce yarima na shirin gidan sarauta shi ma ya kasance ya yi kamanceceniya da shirin labarin na. To abu na gaba kuma shine Baba Dan Audu. Tabbas a cikin shirin gidan sarauta akwai Baba Dan Audu. Shi Baba Dan Audun da yake cikin shirin gidan labari na shine ya fito a cikin shirin gidan sarauta. Amma fa wannan Baba Dan Audun ya kasance mai kuɗi ne, hamshakin mai kuɗi, sannan kuma baya son talakawa, sannan a tsani ne shi, ba shi da kirki ko kaɗan. Domin ko idan duk wanda ya kalli shirin labari na zai fahimci cewa wannan gidan da yarima wato raba gardamin shirin gidan sarauta ya sayo wannan talakawa hannun mara mutuncin nan wato Baba Dan Audu na shirin labari na, a hannunsa wannan yariman ya ce wannan gida, ba a hannun kowa ba. Wannan dalilan da muka bayyana muku su ne ƙwararan dalilan da yasa mutane ke ta cewa ai shirin gidan sarauta ya yi kamanceceniya sosai da shirin labarin na. Domin kuwa kamar ma ta yi yawa, duk wanda ya kalli gidan sarauta zai fahimci wannan magana da nake ciki da nake yi. Duk wanda ya kalli gidan sarauta kuma ya kasance yana kallon labari na zai fahimci magana da muke yi. Mu je abu na gaba shine gidan sarauta ana haska shi a Arewa 24, shi labari na ana haska shi a Arewa 24. Gidan sarauta ana ɗora shi a YouTube, labari na ana ɗora shi a YouTube. Sannan kuma gidan sarauta ya kasance episode na farko da aka ɗora shi a kwana 1 zuwa 2 sai da aka kalle shi 270 da wani abu, ko mu ce da 80 ma. Sai da zama shine na uku a fim ɗin da aka fi kalla a din Najeriya gabaki ɗaya, wato number 4 on trending a shirin gidan sarauta kenan. Bambancin sa anan shine shirin labarin na ba a taɓa ɗora shi a trending ba na YouTube, amma gidan sarauta ga shi a ɗora shi a trending na YouTube, wanda kowa ya san wannan dalili ne na bangaren YouTube, wanda duk wanda baya YouTube ba zai fahimci haka ba. Amma masu kallo da sauraro za ku iya faɗa mana dalilin da yasa aka fara ɗora shirin gidan sarauta tun daga episode na farko a trending, amma ba a taɓa ɗora shirin labarin a trending ba? Ku bayyana, duk wanda ya sani ya bayyana mana ra'ayinsa a comment section yanzu domin mutane su fahimta. Sannan kuma abu na ƙarshe shine ya kamata ku tufa albarkacin bakunan ku, shin shirin gidan sarautar ne ko kuma a labari na? Ku bayyana mana ra'ayinku yanzu. Mun gode.